sallar jam'i. Shari'a ta umarci maza masu iko da yin sallar jam'i, ta kuma ja kunne akan barinta a kowane irin hali da yanayi, har ma a lokacin da yafi kowane lokaci tsanani. Allah madaukakin sarki yana cewa dangane da sallar tsoro, idan kana cikin su ka tsayar musu da sallah, to wasu jama'a daga cikin su su tsaya tare da kai su dauki makamin su, idan sun yi sallah su koma bayan ku. Wasu jama'ar daban waɗanda ba su yi sallah ba su zo su ma su yi tare da kai. Kuma manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi niyyar ya kona gidajen waɗanda ba sa zuwa sallar jam'i. An karɓo daga Abu Huraira Allah ya yarda da shi yana cewa sallar da tafi nauyi akan munafikai ita ce sallar isha da sallar asuba. Da sun san abin da yake cikin su da sun zo musu koda da rarrafe. Haƙiƙa na yi nufin in umarci a kira sallah a tsayar da ita, sai in umarci wani mutum ya yi wa mutane sallah, sannan in tafi tare da wasu mutane da tarin kirare a tare da su in je wurin mutanen da ba sa zuwa sallah in kona musu gidajensu da wuta. Kamar yadda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi bai yi izini ga makahun da ke neman izini akan barinta ba, lokacin da ya nemi izini wajen shi ya dinga yin ta a gida, gashi ba shi da jagora. Sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake ce masa, shin kana jin kiran sallah? Sai ya ce eh. Sai manzon Allah ya ce to ka amsa. Ba a yin jam'i a gida sai dai a masallaci, sai in fa masallacin yana da nisa ba a jin kiran sallah, to babu laifi a yi sallar jam'i a gida.